بسم الله الرحمن الرحيم hudubar mu na wannan mako za ta yi magana ne akan haƙoƙin matasa da wajibansu godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai wanda a cikin littafin sa mai girma yake cewa innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda ma'ana lalle su matasa ne da suka yi imani da ubangijinsu sai kuwa muka ƙara masa shari'a ina shedawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina sheda cewa lallai shugabanmu kuma annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa ya Allah ubangiji kai masa salati da aminci shi da alayansa da sahabbansa baki daya bayan haka lallai samartaka marhala ce mai matukar muhimmanci a cikin marhalolin rayuwar dan adam lokaci ne na karfin jiki da nuna hankali da kazar-kazar da nishadi da baiwa da yalwatacciyar fata ta gari da fuskantar rayuwa babu shakka matasa sune ginshikin al'umma sune zuciyarsa zuciyarta da take bugawa sune madogaranta mai karfi babu wanda zai musanta muhimmiyar rawar da matasa suke takawa wajen gina kasashe da ci gaban su da daukakan su lalle alqur'ani mai girma ya bayyana marhalar samartaka a matsayin marhalar da take tsakiyar rauni guda biyu raunin yarintaka da raunin tsufa Allah madaukakin sarki yana cewa Allahu allazi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shayba ma'ana Allah wanda ya halicce ku daga rauni sannan bayan wannan rauni ya sanya muku karfi sannan bayan kuma wannan karfin ya sanya muku wani raunin gami da furfura saboda haka ne ake bayar da annabta da manzanci a shekarun samartaka Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin sayyidina Yusuf alaihi salam da cewa walamma balagha ashuddahu ataynahu hukman wa ilma wa kadhalika najzil muhsinin ma'ana lokacin da yake karfin sa sai muka bashi annabta da ilimi dama can haka muke sakawa masu kyautatawa haka ma ya ba mu labari game da sayyidina Musa alaihi salam da cewa walamma balagha ashuddahu wastawa ataynahu hukman wa ilma wa kadhalika najzil muhsinin ma'ana lokacin da yake karfin sa ya cika sai muka bashi annabta da ilimi dama can haka muke sakawa masu kyautatawa sayyidina Abdullah ibn Abbas Allah ya kara yarda da su ya ce Allah bai aiki wani annabi ba sai matashi bai kuma baiwa wani malami ilimi ba sai a lokacin da yake matashi ga annabi Ibrahim Khalilur Rahman nan alaihi salam da ya kalubalanci masu bautan gumaka a lokacin da yake matashi Allah madaukakin sarki yana cewa qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim ma'ana suka ce mun ji wani matashi yana maganar su ana cewa da shi Ibrahim haka ma Allah madaukakin sarki yayi ishara zuwa ga kaifin hankali da basirar sayyidina Sulaiman alaihi salam a lokacin da yake matashi Allah mai girma da daukaka yana cewa fa fahamna ha Sulaiman wa kullan ataina hukman wa ilma ma'ana sai kuwa muka ganar da annabi Sulaiman game da al'amarin dukan su shi da annabi Dawud alaihi salam mun ba su annabta da ilimi haka ma ga annabi Musa alaihi salam a lokacin da yake ganiyar samartakansa da ƙarfi gami da rikon amanarsa abinda har ya sanya ƴar mutumin kirkin nan ta yi magana akan haka kamar yadda alqur'ani mai girma ya ba mu labari ta bakinta a ayar da Allah madaukakin sarki yake cewa qalat ihdahuma ya abati sta'jir inna khayra man sta'jarta alqawiyul amin ma'ana daya daga cikin su tace ya babana kai jin gada shi lalle shine zai zama mafi alkhairin wadanda kai jinga da su kaga dai ga karfi ga kuma rikon amana Allah madaukakin sarki yayi wa sayyidina Yahya alaihi salam magana ta rike amanar ilimi ya kuma dauki wahalhalun isar da sako cikin karfi da himma ta samartaka Allah madaukakin sarki yana cewa ya Yahya khudhil kitaba biquwwa wa ataynahu alhukma sabiyya ma'ana ya annabi Yahya alaihi salam ka riki wannan littafi da karfi mun riga mun bashi annabta tun yana karami saboda muhimmancin wannan marhala ta rayuwa ce annabinmu sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa
lalle Allah madaukakin sarki zai tambayi bawa game da ita a ranar alkiyama yayi hakan ne saboda yayi himma ya amfana da ita ya ribace ta wajen aikata abubuwan da zasu amfane shi su kuma amfani mutane sallallahu alaihi wa sallama yace kafafuwan bawa ba za su gushe ba a ranar alkiyama har sai an tambaye shi akan abubuwa guda hudu rayuwarsa ta yaya karar da ita da samartakansa ta yaya gudanar da ita da dukiyarsa ta yaya ya tara kuma ta yaya ya kashe da iliminsa shin yayi aiki da shi kuwa lalle addinin musulunci ya muhimmanta matasa matuka ya sanya musu wasu haƙoƙi da wajibai suna da haƙƙin a ba su ilimi a kuma ba sanya su akan hanya a kuma ba su kyakkyawan horaswa alqur'ani mai girma ya ba mu labarin abin da ya gudana tsakanin luqmanul hakim da ɗansa inda ya dasa bangarorin addini a zuciyarsa ya kuma zaburar da shi wajen kawo gyara da yawan baiwa da yin ado da kyawawan ɗabi'u Allah madaukakin sarki yana cewa wa idh qala luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun 'azim ma'ana ya rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ka fada masa lokacin da luqman ya fada wa ɗansa yana mai yi masa wa'azi cewa ya kai dan karamin dana kada ka kuskura ka hada Allah da wani a wajen bauta lalle hada Allah da wani a wajen bauta zalunci ne mai girma mai girma da daukaka ya ci gaba da cewa ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fi al-ardi yati biha Allah inna Allah latifun khabir ya bunayya aqimus salata wa'mur bil 'urf bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min 'azmil umur ولا تسئر خدك للناس ولا تمشي في الارض مرها ان الله لا يحب كل مختال فخور واقصد في مشيك واغضض من صوتك ان انكر الاصوات لصوت الخمير معناه يا كاي قرمن دانا لله كيكاون ايكي كو ممونا ده متون زي ايكتا كو من قنقنترسا كو دا كو كمان قايا ذره ني ya kuma kasance a boyayyen wuri kaman cikin dutse ko sammai da ƙasa to ka sani Allah zai bayyanar da shi ya kuma yi hisabi a kansa lallai Allah mai ludufin da babu wani abu da zai iya buya masa ne masanin haƙiƙanin komai da komai ya kai karamin ɗana ka kiyaye sallah ka kuma bayar da umarnin aikata duk wani abu mai kyau ka kuma hana aikata duk wani abu mai muni ka kuma yi hakuri akan duk wani abu mai tsanani da zai same ka lalle dama can abubuwan da Allah madaukakin sarki ya bada umarni akan su suna cikin abubuwan da ya kamata a rike su da karfi kada ka daga wa mutane kai saboda girman kai kada kuma ka yi takama a bayan kasa lalle Allah baya son mai fankama da yake alfahari da kansa ka sanya tafiyarka a bayan kasa ta zama tsaka-tsakin sauri da tafiya laƙai-laƙai ka kwantar da muryarka saboda muryar da tafi da aka fiki ita ce muryar jaki farkonsa shakar iska wanda kuma abin ki ne ƙarshensa kuma fitar da iska ne shi ma wani abu ne da ake kin sa matuƙa haka ma annabi musallallahu alaihi wa sallama yake yi wa sahabbansa matasa sallallahu alaihi wa sallam yana matukar damuwa da su yana kuma yin duk abin da ya kamata wajen ba su ilimi da horaswa yana kuma dasa ka'idojin addini masu girma a cikin zukatansu da hankulansu da son ilimi da yin nasara a cikin sa arwaito hadisi daga sayyidina abdullahi ibn abbas Allah ya kare yarda da su ya ce wata rana ina bayan annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya ce ya kai wannan karamin yaro zan sanar da kai wasu kalmomi ka kiyaye Allah sai Allah ya kiyaye ka kiyaye Allah sai ka same shi a gaban ka idan zaka yi roƙo to ka roƙi Allah idan zaka nemi taimako to ka nemi taimakon Allah ka sani cewa da a ce dukkan al'umma za su hadu akan su amfane ka da wani abu ba za su iya amfanar da kai da komai ba sai abinda Allah ya riga ya rubuta maka da a ce dukkan al'umma za su hadu akan su cutar da kai da wani abu ba za su taba iya cutar da kai da komai ba sai abinda Allah ya riga ya rubuta maka ka sani an dage alƙalami kuma takardu wato
takardu sun bushe bayan an samar musu da nagartacciyar ilimi da horaswa mai kyau sai haƙin matasa na samun na sanya su a madafin iko ya taso kowa a wurin da yafi cancanta daidai da ƙwarewar sa da cancantar sa a sanya su a muƙamai na aiki da jagoranci da iya daukan mas'uliyar al'umma wannan ne abinda annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a inda yayi amfani da ƙarfi game da kazarkazar din matasa ya sanya su a cikin gogarmayar rayuwa lalle annabi sallallahu alaihi wasallam ya aminta da matasan da ba su wuce shekaru 20 ba a cikin da'awar sa alal misali ga sayyidina al-arqam bin abul arqam nan Allah ya ƙara yarda da shi wanda gidansa ya zamo wa annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai masu girma amintacciyar cibiya ta farko na fara da'awar musulunci haka ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya nada sayyidina usama bin zaid Allah ya ƙara yarda da su a matsayin kwamandan rundunar musulmai a lokacin bai wuce shekaru 18 a duniya ba sayyidina umar bin al-khattab Allah ya ƙara yarda da shi yakan gayyaci matasa zuwa majalisarsa inda suke zama a tare da dattijai yana kuma neman shawarorinsu a cikin komai yakan ce kada karancin shekarunku ya hana ku bayar da shawara da faɗin ra'ayinku saboda shi ilimi ba ruwansa da karancin shekaru ko yawansa Allah yana bayar da shi ne ga wanda ya so saboda haka ne majalisarsa take kunshe da matasa irin su Abdullah ibn Abbas Allah ya ƙara yarda da su wanda sayyidina Umar Allah ya ƙara yarda da shi da kansa yake magana a kansa yana cewa lalle yana da harshe mai yawan tambaya da kuma zuciya mai aiki da hankali abin bai takaita ga matasa maza ba matasa mata ma suna da gudunmuwar da kowa ya shaida wajen samar da ci gaban musulunci suna da rawar da za su suka taka a lokacin zaman lafiya da ma lokacin yaƙi irin su sayyida asma'u binti abubakar Allah ya ƙara yarda da su da irin gudunmuwar da ta bayar wajen hijirar annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce take kaiwa annabi sallallahu alaihi wasallam da mahaifinta Allah ya ƙara yarda da shi abinci da abin sha a wannan hijira ta su mai albarka hasalima mata suna da rawar da suka taka a lokacin mafi tsanani da wahala a fagen daga inda suke shayar da mayaƙa ruwa suke kuma yi wa waɗanda suka jikkata magani kamar yadda hakan ya faru a yaƙin Uhud sayyidina Anas Allah ya ƙara yarda da shi yana cewa da idona na ga Aisha binta Abubakar da Ummu Sulaimin suna ɗauke da tuluna a bayansu suna shayar da mayaƙa ruwa sannan su sake komawa su ciko su sannan su sake zuwa su ɗaukar su shayar da mayaƙa wannan kenan ina nema wa kaina da ku gafarar Allah maɗaukakin sarki godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina shaida cewa lallai shugabanmu kuma annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa ya Allah kai masa salati da aminci da albarka shi da alayansa da sahabbansa baki daya da duk waɗanda suka bi su da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako ya ƴan uwana musulmai lallai abubuwan da suka wajaba akan matasa suna da yawa da farko dai dole ne su katange kawunansu da ilimi gami da wayewa neman ilimin kuma ya zamo mai ci gaba ba tare da tsayawa ba shi ilimi a koda yaushe ƙara ci gaba da bunƙasa yake yi dole ne matasanmu su tafi daidai da zamani su kuma da kuma abubuwan da suke faruwa su kuma kula matuƙa da abubuwan da za su ba su fifiko a komai da kuma abubuwan da ƙasa take buƙata za su yi haka ne ta hanyar yawaita shirye-shirye da shiga kwasa-kwasai da za su sami ƙwarewar da ta kamata ta yadda za su zamo a shirye suke su fuskanci kowane irin ƙalubale lallai Allah maɗaukakin sarki bai buƙaci annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya nemi ƙarin wani abu na duniya babban da ilimi mai girma da ɗaukaka ya faɗa masa cewa wa qur rabbi zidni ilma ma'ana ya annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce Allah ubangiji ya ƙara mini ilimi abu na biyu himma wajen amfana da ƙwarewarsu da kuma nesantar ruɗi gami da girman kai
lalle ya kamata matasa su amfana da hikimomi gami da kwarewar wadanda suka gabaje su cikin masana kuma gogaggu a fagagen su lalle dangantaka da take tsakanin tsofaffi da masu tasowa ba dangantaka ce ta nesantar juna ko fada da rikici da raina juna ba a dangantaka ce ta cika juna da yi musu nasiha dole ne matasan musu nisanci rudi da girman kan da yake rusa al'umma ba gina ta ba rudin da yake halaka mai shi Allah madaukakin sarki yana cewa wala tamshi fil ardi maraha innaka lan tukhriq al arda wa lan tablugha al jibala tula ma'ana kada kai tafiyar takama a bayan kasa domin har abada ba zaka taba yi yahuda kasa ba saboda tafiyar ka ba kuma zaka taba yi kekere duwatsu wurin tsawo ba annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa abubuwa guda uku dalilai ne na halaka tsananin koran da mai shi yake yi wa masa biyayya gurgudan ikhlasinsa a cikin aiki da kuma gaskiyar niyyarsa annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce shi aiki baya inganta ta hanyar ƙara kokari da kuma fahimtar cewa hanyar fa tana da nisa amanar kuma tana da nauyi wannan kuwa saboda kasancewar muna rayuwa ne a zamanin da yake gudu da sauri kwarai da gaske waɗanda ba su da himma da kwazo a cikin ayyuka da wajen zartar da ayyuka da aka daura musu ba su da wuri a wannan duniyar idan dai har muna son mu isa zuwa ga bukatunmu mu isa zuwa ga matakan da muke so wa kawunanmu da kasashenmu to dole ne mu yi iya abinda za mu iya wajen gabatar da ayyuka da kuma kyautata su na biyar musaka wa kasarmu da tarainemu ta kuma ba mu ilimi ta kuma ba mu dukkan damammaki lallai kasa tana da haƙƙi akan ƴaƴanta da suka rayu a turbayanta suka kuma sami horaswa daga gare ta suka kuma samu tarihin da ba za su taɓa mantawa ba daga gare ta kamata yayi guzurinmu a koda yaushe zamo shine naciya da jajircewa makaminmu kuma ya zamo shine ilimi da kirkiran sababbin abubuwa masu amfani takenmu kuma ya zamo shine kishin ƙasa da yawan baiwa mu yi duka wannan saboda hidimtawa ƙasarmu da ba ta kariya ya Allah ubangiji ina roƙonka albarkaci matasanmu ka kiyaye su daga dukkan sharri ka datar da su wajen aikata ayyukan gina ƙasa da ci gabanta ka shiryatar da su zuwa ga gyara da kuma gabatar da alheri ga ƙasa da 'yan ƙasa ka kiyaye mana ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmai baki ɗaya ina roƙonka ya Allah ka yi salati da tsira da aminci ga shugabanmu annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako wassalamu alaikum wa rahmatullahi